me abun burgewa a nan garin? Ni san bana jin daɗin zama a garin nan. Kin san dalilin da yasa garin nan baya burge ni? Saboda yayana ya takura mu. Ba ni da iko in tsaya da wani saurayi sai ya raba ni da shi. Shi yasa garin ya bi duk ya ishe ni. Haba yaya Afan, har yanzu baka daina wannan rayuwar ba? A gaskiya yaya Afan, lokaci yayi da ya kamata a ce kai makan ka faɗa. Ina son ka sani tarbiyyar da muka samu ta bambanta da tarbiyyar mutanen garin nan. Wai kamar ne kanin mada yake son kanwata Nafisa. To wallahi matukar na ƙara ganin shi da kanwata sai dai uwarsa ta haifa wani, amma sai na aika shi lahira. Wato kai duk abin da nake gaya maka baka ji ko zaka zo gida ka same ni. Ba wannan ba mu dai da lemu guda uku. A'a ba zan bada ba gaskiya tunda ba biyan bashi kake yi ba. Dan ni ma idan na je sayayya kasuwa ba kyauta yake bani ba. Kai Afan ba abin da ka isa kai min. Magana nake miki. Kin san waye ni da zan aiko a kira kiki ce wai ke ba za ki zo ba? Sanin waye kai ni ba zai amfanar da ni da komai ba kuma damuwa na bane in san ko kai waye. Aikin banza aikin wofi kamar ni a haifi yaro ya fi karfi na duk abin da za a gaya mishi baya ji lalle zan yi maganin shi. A'a malam kamata yayi kawai mi ke mishi addu'a har Allah ya shirye shi ya sa ya gane gaskiya. Dan uwarka ka manta ko ni waye a garin nan ni kake gaya ma haka? Afan tabbas lokaci yayi da zan aika ka inda na aika abokinka. Ƙarya kake. Idan kuma kana ganin zaka iya bismillah. Sanadin so zango na 1 zai dinga zuwa muku a tashar mu ta YouTube mai suna Sanadin So TV 24. Dan haka ku yi maza ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa. Sanadin So